ya ɗaukaka shi sama da yadda bai wa kowa ba kamar yadda ya masa, wanda mun gani mun sani a bisa sunna ta Allah ya fifita wasu a cikin mutane ma ordinary, ya fifita wasu akan wasu. Allah ya fifita wasu mutanen akan wasu mutane, kamar yadda kowa ya sani Allah ya fifita mumini akan kafiri, kuma ya fifita mai bin Allah akan mai saba wa Allah, ya fifita mai kyautatawa akan mai munanawa. To haka kuma a dunkule sai Allah ya fifita annabawansa akan dukkanin mutane da kowa da kowa. Annabawa sun fi kowa, sannan Allah a cikin manzanninsa kuma sai fifita manzanni 313 nan akan annabawa, wanda mun sani a cikin 313 nan kuma Allah ya kwashe 5 kamar yadda ya ganta a hadisin Muslim. Allah ya fifita su akan su sauran, kuma shi a cikin hadisi manzo Allah yana cewa kuma a 5 din ni ne mafificinsu duka baki daya. Izan Allah ya fifita annabi sallallahu alaihi wasallama akan ulul azami, ya fifita shi akan sauran dukkanin mursalan, kamar yadda Allah ya gaya mana cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din. Dama Allah ya fifita wasu akan wasu, amma in ka bar komai ka ɗauko mafificin gaba ɗaya shine annabi Muhammad. Haka kuma ya fifita shi akan annabawa baki ɗaya. Allah kuma ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkanin halittun Allah kakab, babu kaman manzon Allah. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama binsa shine bin Allah, sansa shine son Allah. Labudda bawa ya bi manzon Allah, ya so manzon Allah, ya girmama manzon Allah, ya kyautata ladabi gare shi. Idan bawa ya haka to ya shirya da Allah, amma duk bawan da ya ƙi girmama annabi to faɗansa da Allah ne. Sannan mun sani don girmamawa irin ta Allah, mu'amalar da ya da manzon Allah ba irin ta ya da annabawansa da mursalansa ba. Ya nuna fifitakar annabi a kansu a wajen mu'amala. Allah yana rufe sunan annabi a cikin alkur'ani da duk inda Allah tabaraka wa ta'ala zai ambace shi, to Allah tabaraka wa ta'ala yana suturta sunansa don girmamawa, don kunya, don ladabtawa, don kambamawa irin ta Allah, tare da cewa shi ne mai kowa, zai ambaci kowa da kowa, zai faɗi yadda yake so, amma don girmamawa ga annabi baya ambatan annabi gatsa-gatsa kamar yadda ya ambaci sunan annabawan da suka